Kuma ki taimaki rayuwata. A yi wa Saliha aikin nan, ki amince a yi mata aikin nan. Menene sunan mahaifin nata? Wallahi duk mutumin da yake ta alƙawari yake ya sado sa da ubangiji. Ai da mun na gaya miki ko da siya. Dan Allah rufe mu bakin ki in yi hakuri mai ba ubanki bane ya janyo. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Hotoro Studio now is bounced back again to present you a new web series, Blockbuster Movie 2024. A destiny comes with a bold instigation. Now to return back, it's a miraculous to be standard. Saliha jini! Umma Saliha! Rudaddiyar Zuciya. Soyayya ta gaskiya mai bai sa a wahala da shi ba, ko kuma yaudara dan ba za ya ture hakan ba. Rudaddiyar Zuciya. Ai har dai idan Saliha za ta ɗauko irin jini na, wallahi tallaki arziki sai dai mu baya a nan gidan ba dai a bamu ba. Kin san ko yadda soyayyar Saliha take a cikin raina kuwa? Ko baka ba abokina? Gashi ka gaya mata ma kuwa? To na faɗa ba na son ka, na tsane ka. Labari ne mai cike da ban al'ajabi, labari ne da ya zo da wani irin ilmantarwa, labari ne mai tafiya da yanayi, tsari da kuma tattalinsa da ake kokarin yi. Shin menene shirinta, menene lissafinta, menene tunaninta? Is all about betraying, treachery and patronizing. Yanzu Saliha haka rayuwa za ta kasance saboda Allah ke da shi damu muku aure. Wannan ai ya zama dole a ce mutanen gidan su suka fi kowa sani. Rufe mana baki, munafukar banza munafukar wofi ba ta yake ziga ta ba. Rudaddiyar Zuciya ya ɗauki tallafin rayuwa cikoces ya danka mata, sai da ita kuma sakayya da ta masa ne kadai zai bambance tsakanin soyayyar gaskiya da kuma ta ƙarya. Shi menene hangenta, menene kuɗayinta? Rudaddiyar Zuciya. Wai gidanka ma, gidanka kake wa bakin ciki da abin da ya samu, ka gwammace ai ta fama da wannan garin kwakin da kake samowa da kyar. Na rantsi da Allah ba zan ga arziki ba in bari. Samar da labari B. Muhammad Hotoro, tsara labari Alhaji Hanan da kuma Musa Kyaure, shiryawa Alhaji Sanuwa BG, ɗaukar nauyin shirin Stark International Business. Rudaddiyar Zuciya. Da ku kawai suke amfani. Ba da umarni Abba Hassan Gezawa. Sai ku subscribe ku danna mana karrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Dausayin Nishadi TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin karfe 8 na dare. Rudaddiyar Zuciya.